Wace irin matsala ka zo min da ita jiya? Cewa ne mamata tana asibiti za a yi mata aiki. Nawa na baka? 100. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai godiya. Saura kuma me? We shall claim all the evidence. Abale, bai kamata kai masa haka ba. Da yayin budurwarka ya tambaye ka me kace masa? Budurwa ta ce a gidan na tuwolanci. Ko suna da tsari. Tsari kuma? Duk wanda yake neman auren ƙanwarmu muna da baba da zai je ya same shi. Ba ka zo kofar gida kai tsaye ba. To kai kaji. Wai ka a ce ranar ka ta farko ka fara da more yaya. Dakata Abale, Malam Lawan me abin yi? wale afu wale sahu ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum. Na san yau ka fara zuwa zance. Me kace mata? Ni kwai kin ce in zo zance gidan ku to na zo ya ake zance. Wannan shine ni first time dina na zuwa soyayya ko wane to ba na bata lokaci a yarkan nan. Ni fa na san ka ji daɗi, to me kace mata? Yanzu gaya mun ya ake zancen nan. Ni to ke kin ji. To yanzu baka ji daɗi da ka ganni ba? Kwai ni na ji kina barge ni wani gane zan ko an ji daɗi ko wane kwai da ne kina barge ni. Kwai ni ba na san da kawai iya ne kin gane? Kar ka wani damu fa abin da zai faru. Yawwa